Malam Kainuwa, a cikin waƙoƙinka kana yawan sa Anty Uwale. Wace ce Anty Uwale? Na san masu kallo da yawa su sani. Anty Uwale special anty na ce. Assalamu alaikum, sunana Kogo Talk Show, ina tare da wa. Wa alaikum salam, kana tare da Ahmad Kainuwa aka Anty Uwale. So masha Allah Malam Kainuwa ga kai a garin Zamfara. Ƙwarai da gaske. So ya Zamfara? Zamfara alhamdulillah. Ka zo bikin Carnival Festival, right? Haka ne ko? Ƙwarai da gaske. So ya Carnival. ya biki ya yi daɗi. Gaskiya ƙwarai da gaske abin na yi matuƙar farin ciki sosai kuma na ga soyayya irin abin da dai ban yi tsammani ba. Ina yin mutanen Zamfara sosai, na ji daɗi. Masha Allah, wani fata za ka yi mutanen Zamfara? Ina fatan su fa haka sosai ƙwarai da gaske. Masha Allah. A cikin waƙoƙinka, wace waƙa ne favorite song ɗinka? Favorite song ɗina waƙar ne rashin aboki, waƙar da ne ma abokina Abba wanda ya rasu mai tashe kenan. Allah sarki, Allah ya mishi rasuwa. Ƙwarai da gaske. Ba za ka iya rera mana kaɗan daga cikin waƙan? A cikin waƙan da kwai baitin muke cewa na yi rashin aboki a duniya, na yi rashin ɗan uwa na Abba mai tashe, Abba ba ya son ya ga fushi na. Allah sarki. Waƙan abokin kirki. Za ka iya wace waƙan shi ne favorite? Gaskiya. Wannan kaga abun koyi ne da sauran mawaƙa. To ƙwarai. Ni dai a guri na shi ne favorite. Wani shiri kake manoj? Akwai shirye-shirye da yawa insha Allah suna nan za su zo ba da jimawa. So masha Allah. Yaushe za ka dawo Zamfara? Very soon insha Allah. Duk sanda mutanen Zamfara suka kira ni zan dawo. Idan muka ce ka baro Kebbi ka dawo Zamfara da zama za ka iya? In dai baro Katsina in dawo Zamfara. Oh, Katsina ne ko? In baro gida? A can gida ba za su bari ba, amma dai da an kira ni zan ansa kira. So masha Allah. Muna godiya sosai. Ni ma na gode.